Wannan fim ɗin da kuke gani shine RARA GEFE original copy. A baya Sultan Film Factory ya cire sinima copy nashi a yayin da ya fassara al'umma suka kalla. Wasu daga cikin ku na san da yawa sun kalla, amma duk wanda bai kalla ba kuma da wanda yake so ya ƙara kallo, idan yana so wannan shine original copy zai iya shiga link din da yake karkashin wannan bidiyo. Akwai link guda biyu, idan ka shiga zai baka dama ka je ka yi downloading nashi a cikin website namu. Bayan ka yi downloading nashi a cikin wayanka za ka iya kallon shi kai tsaye. Sannan kuma high quality muka ɗora muku shi, ba low quality ba ne, saboda a baya an fuskanci matsalan karancin foto da tangarɗan murya da sauti na fim ɗin. Sannan kuma a wannan fim ɗin kamar normal film ne, kamar yadda kuka saba gani, original copy ne kamar yadda na faɗa muku. Za ku iya downloading nashi a ƙarƙashin wannan bidiyon. Idan kuka shiga ƙarshen wannan bidiyon akwai link guda biyu, sai ku shiga ku sauke a wayoyinku ku kalla kamar yadda kuka saba. Sannan kar ku manta ku ci gaba da subscribing a wannan channel din kamar yadda kuka saba. Idan kuka mana subscribing, kuka yi liking din videos namu, kuka yi share, kuna karfafa mana gwiwa ne domin mu ci gaba da kawo muku fina-finai sabi, musamman India fassarar Hausa na kamfanin 𝒁𝒂𝒌𝒆 Dub Studio ko kuma Sultan Film Factory. Duk daga cikin mun san su ne kamfanin da suka shahara wajen fassara. Su kaɗai ne muke kawo muku fina-finan su, ba ma kawo muku fina-finan da ba su da daɗi, sai mun zaba mun darje muke kawo muku. Saboda haka kar ku manta ku muna subscribe da danna alaman ƙararrawa. A duk sanda muka ɗaura sabon abu za ku kalle shi kai tsaye ba tare da kun sha wahala ba. Thank you.